cinye min abinci fa. Shege da wata dangalalliyar kafa na shi ka cinye. Haka dai Allah ya halicce ni. To mu ja dai haka nan. Shikenan ai inda dai zauna a nan ni in zo. Baba na ina wuni? Lafiya lau. To sannu baba. Yawa. Baba ina wuni? Lafiya lau. Dangal. So me ran dutse, so me ran karfe, so Ina boy. gongo. Ina boy ba da ba iya waka fa. Okay na mando. So me. Ka san cikin da yake kudi. Okay. Na ci jalabu ne kuma cikin mai samu cin jalabu. Ya aka yi da yaron iya. Ya aka yi. Wallahi tunawa ne da da. Ko? Wallahi kai. Ai ni ma wani abu ne. ya aka yi ne. Dangal me yake damun ka ne? Wallahi tsabin ni in na ganka yin tuna da kakana kana faranta min rai wallahi. Kama da yi. Wallahi kuna mugun kama wallahi. Wato kirkin mu ɗaya da yi. Wallahi kalla kuna mugun kama da shi sosai. Haka abin Allah yake. Ai ka san an ce duk mutum ɗaya to akwai mutum bakwai irin shi a duniya. Gaskiya ne kuna kama. Kanka da cikin ne dan mabburga mu. Ya aka ne dan baba ni ba na san ka kana kukan nan. Wallahi na ga ma inda exactly shi in na gan shi. To Allah ya muku albarka. Ina abokin na kai. Hai, ila ka koshi ne? Wallahi na koshi. Na Allah. Wallahi ni ko na koshi. Yawa. Kai Allah na koshi. Kai dan kaniyar ka zo da bako sai kai ga cikin daki ka je kai shiru. Wallahi na je na samu innan ne bata gama girkin ba. Bata gama girkin ba? Wallahi bata gama ba. Girkin ganda take girka ko kan raƙumi. Har yanzu bata gama girkin ba. To ni dai ina ganin kamar dai wanga naman alalan gada ka kawo mata ne take da hawa. Ko? Gaskiya. To ai ni ma amma dai baka kyauta ba wallahi. Ka zo da bako kai da cikin daki. Ka je ka shi. To baba dai bara mu tashi mu wuce. To ka je ni ga hidan na ce me yake damu ko ya ce nayi kama da baba. Dan Allah. Sai ka jahi ku tafi. Wannan tsohon bai gane ba kama yake da wai da tusan alade. Wai! Tashi mu tafi tashi ya hakuri tashi. Ina ga ma mu bista. To ya ake ciki? Haba Allah ni da ma na sani ban je ba. Kun can Ya gida? rantse ma da Allah sai da ciki na ta full. Ah, ka ce ka ci doya da kwai kenan. Ha gaskiya Ka na ci har da madaran. ina ci doya da kwai. Kamar uba wannan To, baba na shi na ina ga ma. Tusa kawai da suka mun. Na rantse da Allah irin bodarin tusa ne da ka ce far. Dama baban shi na ciwon. Wallahi na doka bam ne ta he na ga an ga baban shi ne wani mama ya ka da tus ina ga. Ka ce gware da banje ba. Alƙwaran ɗuwan nan ina da tun da ya taso abin kunya ke. Tusan da yake ina ga ma. Assalamu alaikum. Wa Alaikum salam baban kamayan tusa. Wai kai Wannan me yake cewa ne? Cewa Ina bin labari. baban ka mutumin kirki ne. Ashe kai ma haka sani. Wallahi na sani mayan tusa Ya ne. Nan fadai. Ban gane ba. Nan fadai. Ban gane ba. Nan fadai kar ka ƙara. Alƙur'an baban ka mu dai. To yanzu kai in tambaye ka. Na rantse da Allah baban ka da aka yi Qur'ani ko da dangantaka da jaba. Na rantse da Allah ko da dangantaka da jaba. Wannan waye ta ce baban ka zai dinga mana. Ina zuwa. Qur'ani sun haɗa dangantaka da jaba. Kai yanzu kai muna tare ba bai ka ga mana baban kai na da ciwon tusa ba. Wallahi ni Sai ka ga mana baban da ciwon tusa. Ban waye ya ce muku babana yana da ciwon Ya ce tusa. kun je tusa sai tusa yake ce to ya dauka wani makeken bam ne ta. Yanzu shi kai in tambaye ka. Kai babanka ba tsohon kwarto bane ba kai babanka ba tsohon karawa bane ba. Wannan magana. Ni wannan lalura ne daga Allah. Ka san ai baiwa ce. Ka san kowa da irin da baiwar da Allah ya Gaskiya kai baban ka Allah ya yi shi baiwan tusa kawai. Wallahi baiwan da Allah ya Tusa yi. kawai. Yaushe ya taba kayan wani? Shi ya taba kayan wani? Ba san tone tone na mando. Na mando ba san tone tone na Yanzu ba mando. magana tone. To shi kenan, to shi Abin kenan magana. ila. To kai ma da abin da aka yi sata ai so ɗaya yi. So ɗaya tun da ya ƙasa da wani suka yi wawan dukan da suka cire nan da ba ƙare wani ba. Kawai mutum ya ta sakin tusa Ka kawai ce ka an ce mai ma wani. dukan. Allah Ni mai babana duka. lalura ne daga Allah. Shi yasa Allah ya tsoro mai yake ta yi. Eh. Amma yanzu ba Amma wannan ban ba. kai rai cika min ciki da tusa ai. Yanzu ba wannan ba. Yanzu ina so wallahi ina so in dan ci dan wake. Dan wake. Ina za mu je mu samu dan waken nan. Ga dan wake a gidanku? Ga dan wake a Ga dan gidanku? wake a gidanku kuma? Kai wallahi ban san rashin Wallahi. rai. Dan wake wannan a gidanku? Wallahi daidai da baban ka ka je ka kafa fuskan ka da rantsi da Allah Qur'ani za ka cika To shikenan babu komai inda abin naku rashin mutunci. An yi ne. magana. Sai an jima. A zuciya ne tusan mana.